أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل وقوله الحق وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وأصلي وأسلم على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta hanyar shari'a har zuwa ranar tashin kiyama. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na tafarkin tsira wanda gidan TV na AMB Hausa TV ta ɗauki nauyin kawowa a kowane mako ranar Juma'a da safe. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan aiki ya kuma ba mu ikon yin daidai. A yau abin da za mu yi magana a kai shine saunul lisan, kiyaye harshe. Lalle yana daga cikin ni'imomin Ubangiji akan ɗan adam da kuma kyauta da Allah maɗaukakin sarki ya bayinsa shine ba su harshe wanda take furuci, ma'ana harshe da ake magana da ita. Shi ya sa ma Allah maɗaukakin sarki a cikin sura na 90 aya na 8 zuwa na 9 da yake tunawa ɗan adam irin ni'ima da ya masa, sai yake ce da shi alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, shin ɗan adam kan ba mu sanya maka idanuwa guda biyu bane da kuma harce da ainihin leɓɓa. Wannan babban ni'ima ne. Saboda haka ya ɗan uwa, idan muka lura sosai za mu gane cewa mafi yawan ibadu da ake yi da musulmi yake yi duka da harce ake yinsa. Ba ka ambaton Allah sai da harce, la ilaha illallah da dukkan nau'i na zikiri da harshe muke yinsa. Hakan nan da harshe ne muke tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah da dukkan nau'i na tsarkake Allah wato tasbihi. Da ainihin harshe ne muke neman gafaran Ubangiji, muke istighfari, da harshe ne muke ainihin karatun alkur'ani mai girma. Kai hatta shiga musulunci, kafiri ba zai zama musulmi ba har sai ya yi amfani da harshensa wajen furta kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullah kafin ya zama musulmi. To inda harshe yana da wannan daraja, yana da wannan kima, waɗannan abubuwa da muka lissafa da ma wasu wanda ba kawo su ba, lalle to ya cancanta ya zama an kiyaye shi, ya cancanci cewa akwai masu gadinsa, saboda kar ya zama cewa ana cakuɗa ambaton Allah da abin da ya kama da wannan da kuma ainihin abin da yake mummuna ko kuma ya zama alfahasha. Shi ya sa ma Allah maɗaukakin sarki ya sanya masu ƙididdiga da kuma rubuta abin da muke faɗa, kamar yadda ya faɗa a cikin sura na 50 aya na ainihin 18 ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dan adam ba zai furta wani kalma ba face tattare da shi akwai masu rubutawa, masu ƙididdigawa, wanda mala'iku ne wanda ba su tauyewa ba su ƙarawa, kamar yadda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Shi yasa ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya kawo shi a littafinsa hadisi na 618, haka Imam Muslim ya kawo a cikin littafinsa hadisi na 47. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Dukkan wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ma'ana zai mutu a masa hisabi akan abun da yayi, to ya kasance ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan ya nuna cewa kenan kafin ki furta magana, ki tattauna shi, ki duba menene zaki faɗa, menene zaka faɗa. Idan ya kasance alkhairi ne sai ka furta shi, idan ya kasance sabanin haka ne sai mutum ya yi shiru ba tare da ya ainihin furtawa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa ɗaya daga cikin sahabinsa
a cikin hadisin Tirmizi wanda ya kawo shi a cikin littafinsa hadisi na 2616 yake ce da Mu'azu dan Jabal kuffa alayka hadha, annabi ya ce ka kiyaye wannan, ya nuna ainihin harcensa. sai Mu'azu dan Jabal yake ce da manzon Allah, ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, yanzu daman ashe za a kama mu da abin da muke magana da shi, da muke zance da shi, ma'ana za a kama mu da abin da harasan mu suke furtawa. sai manzon Allah ya bashi ansa, yace thaqalatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatuhum. annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, haba ya Mu'az, shin akwai abin da yake sa a kifa mutane akan fuskokinsu a cikin wuta, ko kuma ainihin akan hancinsu illa hasaidu alsinatuhum, ba don abin da ainihin harcensu yake girba ba. ma'ana mutane mafi yawa sukan shiga wutan jahannama ne, Allah madaukakin sarki yana kifa su a cikin wuta ne saboda me, saboda mugunya da ainihin harasansu yake furtawa. a sai harshe abu ne wanda ya kamata dan adam ya lura da shi. shi yasa wani mawaki yake cewa, idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu wa aiqin bi hamqil mar'i in kana mukthira. yake cewa idan hankali ya cika wa mutum ya zama cikakken mai hankali, to zaka samu zancensa kaɗan ne, baya yawaita surutu, baya zuba kaman zubewan carbi, baya haka, yakan duba mai zai faɗa. shi yasa magabata a yini sukan iya lissafin abun da suka furta. sai ka duba kanka, in duba kaina, a yini zan iya, ko da awa biyu zan iya lissafin abun da na furta. sai ke cewa to kuma zaka gane tabbacin rashin wayon mutum idan ya kasance mai yawan magana. shi yasa wani yake cewa, annutqu zainun was-sukutu salamatun fa idha nataqta fala takun mikthara ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. yake cewa lalle furuci zance zainun ado ne, especially in mutum zai yi magana mai ma'ana, zance ne zaka samu yana da kawa, yana da ado. amma fa kuma ka sani cewa as-sukutu salama, yin shiru kuma kubuta ne daga dukkan shari, daga dukkan fitina. nawa ne suka sa kansu a 3 har ma a 9 saboda me, saboda abin da harcen su ya furta. ba su ma yi tsammanin cewa haka zai zama su damuwa ba, amma at last sai zama wasu ma ya zama dalilin karewar rayuwarsu. sai yake cewa to tunda dole sai mutum ya yi magana, sai ce fa idan za ka yi magana fala takun miktharan, kada ka zama mai yawaitawa, kada ka zama mai yawaita magana. ya ce ban taɓa yin nadama ko so ɗaya ba saboda na yi shiru ba, amma na sha yin nadama saboda me, saboda yawan abin da nake furtawa. ya ce shi bai taɓa ainihin yin nadama don ya yi shiru bai magana ba, amma da yawa wani lokacin ya yi magana sai ka samu ya yi nadama daga baya. wani lokaci za ka samu ko da gaskiya ne ko alkhairi za ka faɗa, in ba a wurin da ya dace ba to kuma sai ya dawo fitina. shi yasa ake so ka tattauna, ki duba, ka lura da menene za ka furta. larabawa a cikin maganganunsu masu kyau suke cewa, ma fika yazharu ala fika fala tukhraj min fika illa ajmala ma fika. suke cewa abun da yake tattare da kai yana bayyana ne akan bakinka, ma'ana harcen ka yake bayyanar da halinka na ciki. yace to kada ka fitar da abun da yake cikinka sai da abun da yake mai kyau a bakinka, ya kasance abun da zai fito daga bakinka mai kyau ne. saboda haka mu dinga lura wajen abun da za mu faɗa. za mu yi magana ne da 'yan uwanmu, za mu yi magana ne da iyayenmu, za mu magana ne da malamanmu ko abokanan harkokinmu, ko kuma abu ne da ya shafi addini, wajibi ne ya kasance mun kiyaye harcenmu. da yawa za ka samu mutum ya zauna ya faɗi ƙarya, ya faɗi gaskiya, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan ba daidai ba ne. kafa bil mar'i aiban an tarahu lahu wajhun wa laysa lahu lisanun. wani yake cewa ya ishi mutum abun aibi, abun kyama, ya kasance gashi ga fuska mai kyau, in ka ganshi zaka ga cikakken mutum, amma kuma babu harce kan, ma'ana maganansa alfahasha ne, mummuna ne, zaka samu zage-zage. annabi ya ce ai mumini bai kasance mai zage-zage ba, mai la'ance-la'ance ba a san mumini ba. wannan ba a san mumini da irin wannan halin ba. a matsayinka na mumini ana expecting kai mutumin kirki ne, abinda zaka faɗa abun kirki ne, amma na menene zaka zauna kana magana na banza a matsayinka na mumini? na menene zaka zauna cikin mutane da za su zama ba su karar da kai akan tafarkin Allah, ba aya ba hadisi ba ainihin zance da zai ciyar da ku gaba a kasuwanci ko ainihin wani harkoki na rayuwa ba.
wannan ba daidai ba ne. Har ma idan mutum ya zage ka, inda hali kar karama, karka ce in ya iya iskanci kai ma dan iska ne, a'a kai ka nuna masa, shi ya nuna maka halinsa cewa shi mutumin banza ne, kai kuma sai ka nuna masa mutumin kirki ne. Saboda me, kowa yana kyauta da abun da yake da shi ne, shi yana da hali mummuna yayi nashi, kai kuma sai ka nuna masa kai mutumin kirki ne, baka iya wannan ba. Har ma wani lokaci ma idan mutum ya maka ba daidai ba sai ka kauda kai barinsa. Shi yasa Imam Shafi'i Allah ya ji kansa da rahama yake cewa idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kabadan yamutu. Yake cewa idan wawa yayi magana to kada ka amsa masa, yana so ya ainihin cutar da kai ta harshensa, yana so ka biye masa, yace to kai shiru, saboda abun da yafi alkhairi wajen amsawa shine ka masa shiru din, kai kaman ma baka ji shi ba, kar ka ma saurare shi. Sai ce ai idan kai magana ka rama abun da ya faɗa, kai masa reply, to ka yaye masa damuwan da yake cikin zuciyarsa, daman yana so ne ya yi provoking naka, kai ma ka mayar masa da mummunan martani. Sai ke cewa amma idan ka yi shiru sai bakin ciki ya turnuke shi, ya kashe shi, sai ya ji ya shiga damuwa. Saboda haka ya yan uwa, mu yi kokari mu kiyaye harshen mu, idan za mu faɗa mu faɗi alkhairi, mu duba kuma ina ne za mu yi magana, mu duba ko da alkhairi ne in zai kawo tashin hankali a cikin al'umma sai mu shiru, ya kasance mun yalwata harshenmu da ambaton Allah, da karatun alkur'ani, da zikiri, da istighfari, da tsarkake Allah maɗaukakin sarki, ko kuma wani harka na kasuwanci ko na business na rayuwa da za mu inganta rayuwarmu. Allah ya samu dace. Ya Allah muna roƙonka ka yalwata harshenmu da ambatonka ba da baɗala ba. Nan zan takaita saboda lokaci. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.